والهدي مرفوضة فهذا يقول أنفنجا الذي يقول تقوى سبعين شو يقول تنبي جدا تبعين أنه تقع بهدى جيو تزرع يمكتا أيضا يزيزي أفرق تو أبن دزا أبتالي ولو لا رجال مؤمنين ثم بعد أقول مجام مؤمنين ونساء المؤمنات لما تاوين تسير مؤمنين أتسكين بين المكتبة لما زا مؤمنين لما تا مؤمنين أتسكين بين لم تعلموا المخصص المخصص بقى دنك أجوك بعد أجوك أنت تقول بوعد أجوك أتسير مؤمنين بمعرفة سيلي في زليم يسانك غير إن مدار بسني إن كوكا شلا كوكا واقع كوكا سجيس وفن مطلع بكن كاب من الباقات وفن بشيك ومن مين وفن مطلع بكن كاب كاش وفن مطلع بكن كاش كوكا شلا كوكا سجيس شغل زليم يسان يدى كل الله يرى من الشعب لما ألا يسانيا wanda ya gina masu kira hamu shi sai guda ka kuka ku shi amma da dai lauta zai yiwu da a ce sun gusa sun ware share guda kafin share guda mummunin share guda ya ce da azabar da su yi na kafa min ramin azabta wanda ka sa ka rufe mun zuwa musu azaba azaban alima mai raɗani to ba su zai yiwu a ga masu ya kuma da su ne ba sai ku shi ba da su ba sai ku ko ne ba ku to Allah ya to in jala alladina kafaru bi qulubihi ومبشرين لا تخافون
masu
su ba san juna da tsakani. In kana so a ce kai mugu ne, to sai ka taɓa san juna. Amma ka ce kai mugu ne ba zuwa ka san juna. Adami. Tarahu za ka gan su alamomin su ne wani nazarai. To ta sewa da su zada da masu imin su zada. Hali su zada. In ka kana da wayan nan kai ne. In ka ga baka wannan to kana ga mun zai kai. Ba kai ne. A ba kai ne. In ka dai ma ku koro. Ya bayyana da wannan faratan nan Allah suna da fara da wannan. Wannan ba na kuma da yarda. In ka ga baka ne ban wannan to baka ci. Ba kai ne. Duk abin da ka ci ka ga baka ci. Zima hu zimu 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 asara su zimu. Suna da fari biyar alamomin su a cikin fuskar su cikin zalika masalahun fi taurat haka suke a cikin taura ko masalahun fi injil a cikin injil ma haka ai shi ne ga misali ka san shi kuma shi ba shi da ka san kar ko mutse ko ka shi ba shi a ha ta saka hutar da sai da hoto hatu ba har da ni sa da hoto ne ma bas ta kana sai kan bas tawaye ne ne ta ala shi ya masalahi to ka ga ni tashi din da yaban ya ta fushi ko bari yana yi ya haka ko ne ta kana kada shi ai ya ta zuwa sura masu noma ba mai ta shi shi eh ko kewa eh ko kewa ga da wannan hayya da tashi da saboda da da ruwa ya shi shi ko ne ya hadiya tashi ka ga yana ba noma amma ke shi to haka musulunci ne da tashi da tashi da wannan ne sa to wani ya gizo da hin kufa ko kuma ya fakanta wa kare ko kuma su wani da su ne ne ce ba wa ta ne ne Allah ya alƙawari da wannan su ba da su ya wa kan shi da aiki da su ne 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 su maza da gafara wani kuma bayan a suna da gara ne wani can kuma ya jirgin su ne ba ne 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 ba su ne ba ne ba to su ne da kare da su a ci gaba to wannan za mu shiga sura ta surta da hujurat kira kira da dama ke ya ta gama kira nan ta gama dukkan abubuwan su za a yi duniya ne da yadda za a ci ba a abubuwan za a ci da za a ci to amma kahin nan duk mai son karatu wanda bai iya ba karatu da ya san lokaci bai iya ga yadda zai haɗa su da mutum su ne saboda in ya haɗa ce daga nan ba tun nan ayyar da ya haɗa sai ga yadda ya karatu da ya koyi goma ke daga nan ayyar wannan guda ta ƙare ciki ta kadai ka tsaya ka biya ta guda ne da muhammadun rasulullah ka zama kaɗe da ya yi a nuna ba a gane shi wani tsarka wani a ya ɗaya ta kaɗan da ɗau ba cikin bakin da ka zai yi a nuna alifar da nuna alifar da ya yi daya dukkan sa don daga nan da muke a alhamdulillah da ta kai wa ya ba mu zai sai ta ji zuwa ba ta ta an ga ne ba amma wannan duka dukkan su duk mai son karatu yau ma goma ya haka cikin farko ya nuna mu fara ko ina yana karatu Allah no to sai mu zuwa je ka ta ne ni ya ke بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا
الذين
كانوا هما الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم kada su wayannan masu sauƙaƙa muryar da su kira ke zi inda su lalata kuma ma'aikin Allah kula ya zarga zinin ta hannun lafi su ne Allah ya zarga cikin ƙasar don su bai wa duk kasawa ta tsoron Allah saboda tsoron Allah da kyaɗa ke zi a gaban wata da kuma magabira to ya sa Allah ya yi kuwa musu da wajar masu yi su suna da gada da su mara ka koyar yanzu za ka yi kata yi mutu kata yi masallaci a nan sanar da shi yadda yake nan haka mutane duk wanda shi da masallaci in za ka yi sanar da su kana mutu baka ci assalamu alaikum ya rasulullah na haɗu da dukkan ya da kada kowa ya kada su zira su fito a ta so su su da ba su zira su ne a su da ta yi da yi da magana a su na sai kada su ka ci da su yana nan ga yi na da rai su kowa ya kada tun lokacin hanyar ba ta zira hanyar yau ma kuma ka je ya rasu إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور to ga na gaba wannan miniji yadda masu sauƙaƙa murya abin da suka samu sai wannan innal ladzina yanadunaka kaga masu kiranka min wara'i hijrat daga bayan gida ga ƙofar gidan su kuma daga can baya masu kiranka aksar na biyu su da yake nuna ga kansu lokacin da su shiga da ta yi rama hamar ta da kohudu da na shi ka tana shi ka a nan hudu bala rama ta yiwa biyu daga can ne sau kan yi zuwa a nan hudu hudu ne shawara shi ne a kan ce da ya haka ne kuma ne sun tattu da kawai shawara ta da raba shi da kuma rama walau annahum sabaru da dai sun yi haƙuri su yi haƙuri hatta ta kuma shi haka wuri da zai yi zuwa da su ta irin da kuma shi amma daga can bayan kan kuɗi su ma daga bayan gida kuna kira masa yi annabi wanda ba a ɗaga murya gaban shi a ɗaga murya ma to yanzu za mu yi nan za a yi nan tun da bai nufa ka daga murya mu ana karatun hadisi karatun hadisi daga an fara baka daga murya yadda qur'ani ana yi baka daga ba haka ana karatun hadisi baka daga murya in za a yi wata mutala a wata daga murya mutala a cire wata ba ku amma hadisi za a karanta amma qur'ani za a karanta ka daga murya to ana cikin hadari lallake Allah kasuwar da ga fara ne da jibin su ci gaba sai wata ya wata zina da kan da ya wata zina da ya wata zina da ya wata zina da dama ya ayyuhallazina amanu ja'akum fasiqun bi nama'in fatabayyanu
على الأخرى فقاتلوا
wajen tashin hankali aboki da aboki ko mutum da mutum ko makwabci da makwabci ko kasa da kasa na musulmi in aka samu mugun zama ko wani abin shi ne tashin hankali to shi ne ga yadda za a yi yadda an da ya jaɗa ga yadda ake baki a su baki mutum biyu ne wasashi ko kabila biyu ce wasashi ko makwabci da makwabci ne wasashi ko wasu irin wanda ne duka inda biyu amma duk musulmi wasashi ne to wannan abin sun yi sa shi ne wajen tayar da tare idan jama'a biyu nuna da mummuni ne daga mummunai amma wanda ba mummunai ba shi wanda ka taɓa nuna ya ki ko tashi hankali shi ba a sani mummunai ba ma to ku jama'a ko a ɗan gusu ne su kai ku dai ne ta ba kyan da su ne ba yan bagar ihe za mu ma alal kubura idan jama'a ɗaya zai tashi karan hanci ta ba lai ya wuce ta ba gama su ba a zai nisa su ba to baka tukun da ci tafi duk goma wajen mu dai wannan wanda ta tashi hankalin kama ta da ƙarfi guda ke hatta tafiya ya amur da ya yi hatta goma ta wa al'amuran allah na zuru goma ya zuwa zuru in ba a ta dawo shi ke nan ba a sani gobe ya zuwa shi a cikin da karu su bin adal da adal siya kakku goma wajen wani adal siya ba a sani gobe ya yi adal siya in nan na haifu ne kusuri allah na san masu adal siya haka za in an bi wannan ayar duk ka tsara gani ana faɗa musulmi ba yi ba a musulmi da su ba ba ga aya ta raba faɗa jini duk waɗanda ake ta raba in ɗaya gani an bi wata ta raba ne ga shi an raba an tare in na ka yi ma zuwa faɗa ne wani da su ke kawai wanda ya fi kisa da wanda ya su da shi ga inda allah ya ce ko ko kun ce da yadda ya faru da yadda ya Allah ya ba shi ne ko da ba ta sai shi ga ba innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun innamal mu'minuna ikhwatun abin da sa aka yi haka aka ce a raba su a shiga tsakanin ka a bari a yi to duk inda mumuni yake ɗan umar muminin da yake amurka da wanda yake nijar da ke wanda yake ingila ko kuma ta yake amurka ko australia ko kuma asiya ko afirka duka ɗaya ne duk in an taɓa ɗaya da ɗaya na ko'ina ba su da hoto kun gyara bayan a hau ƙarfi wata kullaha amma ku ji tsoron allah kun ba tsoron allah bai yiwa da allah kun tura hannu ko a shi in haku da tsoron allah haku da tsoron ya zai ci gaba ya ayyuhan ladina amanna yasqad qawmun kira ake mummunai ga abin da mummunai ga abin da mummunai ga wasu ne su ne
ساقت سهاد الذين آمنوا في أصول الذكرى. نعم. لا سهاد قوم من قوم كم متين ركوا ودئز دليل من المسر هاي أساء أن يكون خير منه لا تصير من تشين يهدو ولا نساء ولا ماتا من نساء لدوس ماتا أساء أن يكون خير منهن زيد من تور تاهي ودتجيوات ولا تلمزوا أنفسكم كفوا وأن ميكا نونا وأن كاونا كنا مسلم سنة رسول الله وأن نوني تعبد ولا تنابزوا بالألقاب حق لك جيب الصداع ألقاب لك جيب سنة مرسكو كيف اسم الرسول أو عاشق الإيمان سنة مرسكو سنك الإيمان بيد كوبا الإيمان ومن لم يتب وأنا بجوا بقول لك أنا من شمال طب أصلا هنا بدنا وعسى جارب بقول لك سواد سواد وروان سواد سواد هاي أقول شمال إلى بعض أنا
wanda ya wuce ya kama ya yi wani za a yi a gobe kuma wala da zarfa kakkulika binciken mutane don kuma kusa ne shi wannan wanda mai yake da wannan wani nabi ya yi ta wani yake kowai ake su ne su kan ruwa duk bincike mai kaza ne ai kaza yake kaza yake na kuma su ba a abin da yake da kowai labarin kowa ya akwai labarin da su tabbata su kuma halin bayan wannan wala da tabbata da kuma kan shashin kucina mai shashin an hana yi da mutane ko mun ka duk su yanzu ba da wuya kuma ya yi sati ne da zuwa to tun da haka ne wata kuna inda na dalbe allah tawazu da amsa tuba ne kunkun tuba da yin yanzu saboda wannan abu ne da za a guje shi kan a yarda a rika yi da mutane a rika binciken mutane wanda bai yi a rikice su yin binciken mutane wani da yake da yake da ɗin gini يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير يا أيها الناس نوما تبكوا إن روسك بأبك عالي يا سيرك برد sai ake so kuma da zanen kowa ya sha ya aibar nasu ya fi mutane ba ke zai da rumunan da kafin da makon kowa da zanen ya sha sai aka ce in na halatta na mun halarce ku asalin ku ne zafarar da nisa na matsalolin da zafarar da aka na sai dai wajen alin na ku muka sanya ku shakkuwar maka bayi taushi da bakitai aka muka sana me ya sa muka yafa muka rarraba mun rarraba wannan harshe da ba wannan harshe da ba wannan harshe a cikin harshen ne ma wannan da ba wannan kuma da ba wannan kuma wannan kuma da ba wannan kuma me ya sa muka yi duk da arabu ko da hausa ne daga an sa a sarki ne aka kuma da hausa hausa ɗin hausa ɗin ba a ƙarici duka in aka gama in na aka ramakun gudukan ku mafi girman inda lahi gudun allah ta ƙaƙa ku wanda ya tsoro kowa da kuma duka abin wanda ya wanda ya tsoro ba sai ba mu labarin cikin danda don ne allah alimun masani ne da duk abin خبير هو بان لا بان من الوقت كأنك تلك الدين اللي بيجرب دومنا وين في أي تجربة ما وين في أي ما جاي تجربة يا قالت الأعراب آمنا لم ولما يدخل
قالت الأعراب متى الأعراب أو الأعراب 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 وتوي أواس كتير خذوا منا أنك تعمل إذا لا أموهم مبرد أموهم من تعمل مبرد قل أنك تكسير نسو لن تؤمنوا إلى إمام ولكن قلوا أسألنا كتير من المسلمين هذا هو المسلمين مو بقول كتير من المسلمين ولما يقول الإيمان في قلوبكم أي إيمان يشغل كارو إيمان يشكاش كان إيمان لم يدشنا سكر إشكال تفضل يا رب كل هذا تسوب سكون سيدتي هذا بسوس وإن الذي يطلع إن كبر الله ورسوله كما يجلس وإن الله وإن ما يجي إن أقول نما إن كار بكبر الكتاب سكاني بتلاعب لا يدخل من أعماله بزاء عليهم كم من تنايكم أي كم براء تكام كم تكام كم يأتي إن الله غفور سواء أن الله غفور يدافر عن الذين إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا That's right.
Amen.